shayi samun shayi na 200 yau spoti daya girin samun kwai hello young bibi kana ina ne ya ana raba abinci aina zo al'amin plaza nan kai sauri hadda shawarma kai sauri ka hayo mashin yi sauri mana na ce shayi ba shi shayi ga wannan na baka kawai ka je ga kai dalla tsaya mana tsaya ina ne dalla wasa nake ma frank nake ma dalla kai baka ganewa ne ina frank nake ma ran kake ka wanta me kamun ne ciwar gaban sare ne kai ba magana kallake maran kallake maran kana cewa wallahi baka yi ta bane wala ka san frank kalla gani ka kalla mana kai baka ganewa